Kallo kyau a inda yake ba dama ka tsofanta Suna cirinin Allah da kakalla ya canza ta Kar da kace akwai mai kyau sai mu gano ka kai wauta Kyakkyawa guda ɗaya ne Muhammad Rasulullah Dalil ka zaba a wajen da Allah ya masa Allah ya Salamu alaikum alkari ne tushe Mai gida salamu alaikum mai kyau din da sheshe Mai gida salamu alaikum mai kyau da lalushe Mai gida salamu alaikum kyakkyawa ba kurashe Mai gida salamu alaikum mun sike mun lashe Bai gida
askanda ce annuri ne bai gida alhaji hujja gare mu alburhanu ne bai gida shegaga gare mu dushi ne shahidu ne bai gida da wuci kuwan karfa halalle kawiyu ne bai gida Manu ba daya, gani da ku gaba daya manu ba daya.